Kin kalla wannan? Kin kalla ruwan nan? Wannan sabon kaya ne. Ga mahaɗin shi nan. Wannan zaki haɗa shi. Wannan zaki haɗa shi da wannan. Kin kalla? Zaki haɗa shi da wannan. Wannan shine mahaɗin shi. Wannan kuma zaki sha da madara. Wannan zaki sha da madara. Don kala uku na haɗa miki. Wannan ma zaki sha da madara. Wannan ma zaki lasa. Shi ma zaki lashe haka. Kawai ne fa na baki. Wannan ma zaki sha da madara. Wannan ma haka zaki sha da madara. To wannan zaki sha shi sai ki ɗan rage kaɗan sai zaki yi inciting da shi. Wannan filin dagan nan inciting zaki da shi. Wannan kuma zaki zuba kiyi sarki da shi. Wannan zaki yi sarki da shi. Wannan kuma kin kalla kar ki cire shi a kyallen shi in. Zaki ɗeba kaɗan sai ki sa a bakin ki. Sai ki yi inciting da shi. Wannan kuma naki na da in baki tura kuɗin shi ba. In turo miki ne da shi ko a'a. Wannan naki wancan da kin ce in ajiye miki shi baya cikin lissafi to ga kayayyakin kin kalla.